Da sunan Allah Maɗaukaki, Aminu Isa Waziri ke tare da ku a cikin darasinmu na lissafi da Hausa, inda za mu ci gaba da jawabi akan dabarun sau. A darasin baya mun yi bayanin dabara ta farko, a yau za mu yi bayanin ta biyu. To dabara ta biyu ta sau ita ce, a yayin da kake yin sau tsakanin kowane adadi na lamba ta farko da kowane adadi na lamba ta biyu, sai ka riƙa sauke cikakken sakamakon wannan lissafin, maimakon sauke wani ɓangare nasa da miƙa ragowar zuwa gida na gaba. Yayin da ka kammala sai ka tara duka sakamakon domin fitar da amsarka. Ga misalai guda huɗu zan kawo domin mu fahimci wannan dabara a aikace. Misali na farko shi ne 98 sau 62. Ga wannan sau zan yi shi yanzun nan. 98, a nan ma na bar sarari tsakanin 9 da 8 domin in samar da gurbin yin kibiyoyin bayani. 98 sau 62. A yayin da na yi haka, sai in zo in faro sau ɗina daga dama, in ɗauki adadi na farko daga dama na lamba ta biyu ita ce wannan biyun, sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko, in ce 2 sau 8. 2 sau 8 16 kenan. To a nan maimakon in sauke 6 a nan, ragowar ɗayar kuma in yi gaba da ita in ɗora ta gidan gomiya a saman 9, kamar yadda muka koya a darasin baya, to yanzu ba haka zan yi ba. Abin da zan yi shi ne idan na ce 2 sau 8 16, sai kurin in sauke 16 ɗina a nan gaba ɗayanta. Sannan sai in zo sai in ce 2 sau 90, wannan taran goma ce guda 9 wacce ta yi daidai da 90. Saboda haka sai in ce 2 sau 90 kaga 180. Sai in sauke 180 ɗina a ƙasan wannan 16. Ga ta na sauke. Yayin da na kammala wannan, sai kuma in zo sai in yi gaba in ɗauki adadi na biyu daga dama na lamba ta biyu ita ce wannan 6. Sannan in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko. Wannan 6 goma ce guda 6 60 kenan. Saboda haka sai in ce 60 sau 8. 60 sau 8 400 kenan da 80. Ga 480 na sauke a nan. A yayin da na yi wannan, sannan sai in zo sai in ce 60 sau 90. Wannan taran goma ce guda 9 wacce ta yi daidai da 90. 60 sau 90 kaga 5,000 kenan da 400. Ga su nan zan sauke su a nan. 5,000 da 400. Yayin da na yi haka, na sauke jerin sakamako guda 4 na sau da na yi tsakanin 98 da 62. Domin in fitar da ansa sai in zo in tara waɗannan jerin sakamakon guda 4. Ga su nan zan tara. Sai in ce 6 a tara da 0 kaga 6 kenan, sai in sauke 6 na a nan. Sai in ce 1 a tara da 8 9. 9 a tara da 8 17. 17 a tara da 0 17. Sai in saukar da 7 a nan, ɗayar kuma sai in yi gaba da ita gidan ɗaruruwa in ɗora ta saman wannan ɗayar. Sannan sai in zo in tara lambobin da ke wannan layi in ce 1 a tara da 1 kaga 2 kenan. 2 a tara da 4 kaga 6. 6 a tara da 4 kaga 10. Sai in sauke 0 na a nan ƙasa. Ragowar ɗayar kuma sai in yi gaba da ita gidan dubanni in ɗora ta saman 5 ɗin nan, ga ta na ɗora ta. Sannan sai in tara lambobin da ke wannan layi in ce 1 a tara da 5 kaga 6 kenan. Ansa ta zama 6,076. To wannan shine misali na farko. Misali na biyu shine 755 sau 9. Gashi nan shi ma zan yi shi a aikace yanzu. 755 sau 9. Na ja layi na a nan. Yayin da na yi haka, sai in zo in ɗauki wannan lambar ta biyu in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko. In ce 9 sau 5 kaga 45. Sai in sauke 45 ɗina kai tsaye a nan ƙasa. Ga ta na sauke ta.
bayan na yi haka sai in zo sai in sake cewa 9 sau 50, wannan 5 ɗin 10 ce guda 5 saboda haka ta yi daidai da 50. 9 sau 50 400 kenan da 50, sai in sauke 400 na da 50 a nan. Kadan na gama da haka sai in sake cewa kuma 9 sau 700, wannan 7 ɗin 100 ce guda 7, saboda haka 9 sau 700 ya zama 6,300. Ga shi nan zan sauke 6,000 na da 300, 6,300. To, yayin da na yi haka na kammala, na sauke jerin sakamako guda 3 na sau da na yi tsakanin 755 da kuma 9. Domin fitar da amsata sai in zo in tara waɗannan jerin sakamakon guda 3. In ce 5 a tara da 0 a tara da 0 kaga 5 kenan, ga ta na sauke. 5 a tara da 4 9, 9 a tara da 0 kaga 9 kenan, ga ta na sauke ta. 4 a tara da 3 kaga 7 kenan. Wannan 6 babu wata lamba da zan tara da ita, saboda haka sai kurin in sauke ta a gidan ansa. Ansata ta zama 6,795. To wannan shine misali na biyu, da fatan ana bina a hankali domin mu fahimci wannan dabara filla-filla. Misali na uku shine 478 sau 72. 478 sau 72. Ga wannan sau yanzu zan yi shi a aikace. 478 sau 72. Ga layi nan na ja shi. Sannan sai in zo sai in faro lissafi na daga dama, in ɗauki adadi na farko daga dama na lamba ta biyu, ita ce wannan 2. Sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko. In ce 2 sau 8 kaga 16 kenan, sai in sauke 16 na a ƙasa kai tsaye, ga su na sauke su. Sannan sai in ce 2 sau 70. Wannan 7 ɗin 7 ce, 10 ce har guda 7 wacce ta yi daidai da 70, saboda haka 2 sau 70 kaga 140 kenan. Sai in sauke 140 ɗina a nan ƙasa, ga ta na sauke ta. Sannan sai in zo sai in ce 2 sau 400. Wannan 4 100 ce guda 4, 2 sau 400 kaga 800 kenan. Ga 800 nan na sauke ta a nan. To, na gama da wannan kenan. Yayin da na gama da wannan sai in yi gaba, in tafi adadi na biyu daga dama na lamba ta biyu, ita ce wannan 7 ɗin. Sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko. Wannan 7 ɗin 10 ce guda 7 wacce ta yi daidai da 70, saboda haka sai in ce 70 sau 8 kaga 500 kenan da 60. Sai in sauke 500 ɗina da 60 a nan. Ga su nan na sauke su. Sannan sai in ce 70 sau 70 shi ne 4,900. Ga shi na sauke su a nan. To, sannan sai in zo sai in ce 70 sau 400. 70 sau 400. Sai in ce 70 sau 400, wanda ya daidai da 28,000. Ga shi nan zan sauke su a nan. 28,000. Idan na yi haka, na sauke jerin sakamako guda 6 na sau da na yi tsakanin 478 da kuma 72. Domin fitar da ansata sai in zo in tara waɗannan jerin sakamako guda 6. In faro daga dama. 6 a tara da 0 guda 5 kaga 6 kenan, ga ta na sauke ta. 1 a tara da 4 5, 5 a tara da 0 kaga 5, 5 a tara da 6 kaga 11, 11 a tara da 0 guda 2 kaga 11. Sai in sauke 1 ta a nan, 1 kuma sai in yi gaba da ita gidan ɗaruruwa, in ɗora ta nan saman 1. Sannan sai in tara lambobin da ke wannan layi.
sai in ce 1 a tara da 1 kaga 2, 2 a tara da 8 kaga 10, 10 a tara da 5 15, 15 a tara da 9 kaga 24. Sai in sauke 4 na a nan, biyun kuma sai in yi gaba da ita in ɗora ta a saman 4 a gidan dubanni ga ta na ɗora ta. Sannan sai in tara lambobin waɗannan layi in ce 2 a tara da 4 kaga 6, 6 a tara da 8 kaga 14. Sai in sauke 4 na a nan. Ɗayar kuma sai in yi gaba da ita in kai ta saman 2 a gidan 10,000 ga ta na kai ta. Sannan sai in ce 1 a tara da 2 kaga 3 kenan. Sai in sauke 3 na a nan. Ansa ta zama 34,416. To, wannan shine misali na uku. Misali na huɗu na ƙarshe shine 4,963 sau 5. 4,963 sau 5. Gashi zan yi shi a aikace. 4,963 sau 5. To, gashi nan na ja layi. Sai in zo kamar yadda muka gani a baya, sai in ɗauki lamba ta 2 ita ce wannan 5 ɗin. In yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko. In ce 5 sau 3 kaga 15, sai in sauke 15 ɗina kai tsaye ga ta na sauke ta. Sannan sai in zo in ce 5 sau 60 kaga 300 kenan. Sai in sauke 300 na a nan. Sannan sai in ce 5 sau 900. 5 sau 900 kaga 4,000 kenan da 500. Ga ta nan zan rubuta ta a nan 4,500. Sannan sai in zo sai in ce 5 sau 4,000 kaga 20,000 kenan. Ga 20,000 nan zan sauke ta a nan 20,000. Idan na yi haka, na sauke jerin sakamako guda 4 na sau da na yi tsakanin 4,963 da kuma 5. Domin fitar da ansa ta sai in zo in tara jerin sakamakon nan guda 4. In faro daga dama. In ce 5 a tara da 0.3 kaga 5 kenan, sai in sauke ta a nan. 1 a tara da 0.3 kaga 1 kenan, sai in sauke ta a nan. 3 a tara da 5 a tara da 0 kaga 8 kenan, sai in sauke 8 ɗina a nan. 4 a tara da 0 kaga 4 kenan. Wannan biyun babu wata lamba da zan tara ta da ita sai kurin in sauke ta a gidan ansa. Ansa ta zama 24,815. To waɗannan misalai guda 4 su nake fatan sun yi bayanin dabara ta bi ta sau filla-filla. A ƙarshen wannan darasu kuma ga dabarar zan maimaita. A yayin da kake yin sau tsakanin kowane adadi na lamba ta farko da kowane adadi na lamba ta biyu, sai ka riƙa sauke cikakken sakamakon wannan lissafin, maimakon sauke wani ɓangare nasa da miƙa ragowar zuwa gida na gaba. Yayin da ka kammala sai ka tara duka sakamakon domin fitar da amsarka. Da fatan mun amfani da wannan darasu, walhamdulillahi rabbil alamin.